Barkanku dai, da fatan kowa ya tashi lafiya. To, tun da an gama magana akan kunu, kowa ya sani da cewa slay queens ba su iya yin kunu ba. Idan ma'ana matan birni kashi 99 ba su iya yin kunu ba. Yawwa, kashi ɗaya ne daga cikinsu suka iya yin kunu. To, ban da wannan zancen, akwai laughter therapy session da Hilarious TJ yakan yi. Ga tambaya zuwa gare ku, kun iya shan dariya? In kuka ga dariya za ku sha? To, duk wacce ko wadda ya iya yin dariya ko ya iya shan dariya, ya zo za a raba dariya ranar. Ina ASPC PTS Yalwa Bauchi, wato a cikin Police Training School da yake nan Bauchi State. Ku zo, za a ba ku dariya ku sha. Kunu ma za ku sha. Yawwa, da waɗanda suka iya kunu da waɗanda ba su iya kunu ba. Yaushe za a yi ne? Ran 29 ga watan Disamban bana. Madalla. Kowa ya zo da karfe 3 na rana. Sai na gan ku a gurin. Ranar ni ma dan je. Za ku ga zaure na akan stage. Godiya nake. Sai anjima.